Assalamu alaikum Yanuwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau mun kawo muku wani update ne akan wani application na payday. Da yawan ku na san kuna da wannan application din, a jiya ne sun sake wani sabon update, shine na ga ya kamata a ce na sanar da ku domin kuma ku samu ku update din wannan application na payday. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel, muna roƙo da ka taimaka ka taba alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A kai tsaye zaka je ka nemo inda application ɗinka yake. Idan kuma baka yi register da wannan application ɗin ba, zan ajiye maka link ɗinsa a description na wannan bidiyo, sai ka je ka register. Sunana da Abdullahi Abubakar, ni ne mamallakin wannan YouTube channel mai suna Arewa Crypto TV. Saboda haka kai tsaye zan buɗe application ɗina, already ni ina da shi. Idan baka da shi kuma zan bar muku link a description, ko kuma ka je Play Store kai tsaye, ka je Play Store ɗinka kai searching kamar haka. Da ka shiga Play Store ɗinka kai tsaye za ka yi searching payday kamar haka, kawai kai tsaye za ka yi searching zai fito maka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Ga shi update ɗin da suka yi ma har sun saka kamar yadda kuke gani a cikin wannan. Saboda haka kai tsaye zan buɗe application ɗina, zan yi login. Kamar yadda kuke gani, gashi nan already na login cikin application ɗina. Wannan shine fuskar yadda application ɗin yake. Idan baka taɓa yin register da wannan application ɗin ma, link yana description na wannan bidiyon, sai ka je ka yi register. Wannan application ne wanda zaka tura kuɗi daga nan zuwa Ghana, Kenya, Uganda da sauransu. Sannan update ɗin da suka fitar a jiya shine kamar yadda kuke gani. Idan kuka zo kuka duba, za ku ga abubuwa nan guda 4 a nan. Ga top up in za ka loda kuɗi, ga sending wajen tura kuɗi, sannan kuma ga bills wajen biyan kuɗin wani electronic, sannan kuma ga account. Idan ka zo ka taɓa nan kamar yadda kuke gani, suna da option guda biyu. Idan kuka duba daga nan sama, za ku ga gashi nan ina da account number Wema Bank, sannan kuma nan ƙasa in kuka duba ga debit card, sannan nan ga bank transfer. Idan za ka loda kuɗi a cikin wannan application ɗin, shine za ka zo ka yi amfani da wannan account number, saboda a nan Najeriya gaskiya debit card is not allowed. Bari ku gani abin da za su ce. Kun gani, sun ce ba za ka yi amfani da katin ka a nan Najeriya kai deposit kuɗi a cikin wannan application ɗin ba, amma za ka iya amfani wato da wannan number waya. Idan kuma ba a Najeriya kake ba, kai tsaye za ka taɓa wannan na ƙasa, za ka zo kai selecting ɗin country da kake a nan wajen. Kai tsaye in a Kenya kake, in a Ghana kake, kai tsaye za ka zo ka taɓa. Da zarar ka taɓa, za su baka inda za ka loda kuɗi. Abin da zan nuna muku a wannan application ɗin shine, za ka zo ka taɓa wajen account ɗin nan, gashi nan kamar haka. Kai tsaye za ka taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, already ne har na riga na yi creating ta account. Wannan platform ɗin da su baka dama ka yi creating ɗin account number. Za ka iya creating na account number, ga shi nan Najeriya, ga US, ga GBP, sannan har Euro za ka iya kai creating na account number na Euro. Saboda haka yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine account number na guda 3 wanda na yi creating a cikin wannan platform ɗin, wanda a jiya ne suka sake wannan update ɗin na shi wannan yadda za ka yi ka samu account number na US ko UK. Saboda haka yanzu bari taɓa wannan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan shine bayanan account number na. Idan kuka duba, ga sunana name, ga bank name, ga address, ga bank address, sannan ga account number, sannan ga source code. Sannan idan ka zo suite nan, za ka zo ka taɓa suite a nan. Wannan local kenan, ga suite kuma in ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, gashi nan sunana, ga bank name, ga address, sannan ga IBAN number, sannan ga bank swiss code, shi ma kamar da kuke gani. Sannan za ka dawo, sannan ga US dollar, United States dollar, shi ma ga sunana nan, ga account number, sannan ga bank address, ga routing number, account type saving account ne. Sannan kuma kamar da kuke gani, za ka iya ka loda kuɗi a wannan platform ɗin, sannan ka tura. Sannan kuma idan ka zo a ƙasa nan akwai transaction, za ga duk adadin transaction ɗin da ka yi. Sannan ga card, za ka iya ka yi creating na virtual card a cikin wannan platform ɗin, ka yi amfani da shi. Sannan ga setting, idan kana da wasu sete da za ka yi. Sannan kuma idan ka yi register wannan application ɗin, yana da kyau a ce ka yi verification. Da zarar ka kammala register, in kana so ka yi verifying kai tsaye, za ka zo ka taɓa wannan wajen setting ɗin a nan, kawai za ka taɓa shi kamar haka.
da zarar ka taɓa shi ga inda aka rubuta identity verifying, kawai kai tsaye zaka shiga ka taɓa. Da zarar ka taɓa kai tsaye za su kawo ka inda zaka saka kai verifying. Ni yanzu gashi nan ya identity gashi nan sun min good already, na kammala verification. Sannan ga abin da zan iya na yi receiving ko na tura shine $10,000 per day a rana. Transaction da zan iya yi kenan, zan yi transaction na $10,000 a cikin wannan. Sannan kuma ga wajen referral and earning zaka yi shiga, kamar da kuke gani ga nan referral code ɗina. Sannan sun ce duk wanda kai referral za a baka $1 bonus per referral. Saboda haka sai ku hanzarta kuma domin ku register a cikin wannan application na payday. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel, muna roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.